yau da kullum abin dogaranmu Khalas Hausa TV majiya kwara. Sanin yau da kullum abin dogaranmu Khalas Hausa TV. Kai mai aski tsale askin naka, mai tebur tsale kan teburinka, mai akwaku tsale kayanka, mai noma ka tsare gona ka kutaluwa mu falika yan arewa musamman ke aikin kawai ne. Kutalu mu falika yan arewa musamman ke aikin kawai ne. Kowa yake bi ɗan ne ka idan ka falika ba ka tausu. Kutalu mu falika yan arewa musamman ke aikin kawai ne. Idan kana barci ko sai a haika idan ka falika ba ka danno. ‘Yan kasuwar Alabar Rago sun nuna rashin jin daɗinsu ga shugaban kasuwar wanda sakakinsa ne ya haifar da rushe kasuwar, don haka sun buƙaci a sauya shugabancin kasuwar. Sun bayyana hakan ne a lokacin da suke kai ƙorafi ga shugaban ƙaramar hukumar Eba. Kuma sarkin kasuwar Alabar Rago da tsohon shugaban kasuwar kuma babaloja na kasuwar sun goyi bayan matakin da 'yan kasuwar suka ɗauka, inda suka bayyana cewa zaben shugaban kasuwa ne zai kawo zaman lafiya a kasuwar. Sun bayyana wannan korafi ne a gaban shugaban karamar hukumar Iba, inda shugaban ya bayyana cewa zai duba bukatunsu, inda ya nada kwamitin mutum 5 domin duba lamarin. Sunana Abdurrahman Adamu dan Alhaji. To ganin cewa a yau kun halarci karamar hukuma ta Iba da ke wannan yanki, inda kuka nuna rashin jin daɗin ku ga shugabanci na wannan kasuwa wanda shi ya jawo kasuwar ta koma baya. Da mu so kaɗan yi mana ɗan ƙarin haske. Abin da yake faruwa son zuciya ne na farko dai zan iya kiran abin da son zuciya, saboda wannan shi ciyaman shekin dama an yi shi ne daga wata 6 daga wata 1 zuwa wata 6, to amma yanzu muna neman shekara 4. to kuma shi ko da yake yana ta kilemin shi shugaban da yake kai yanzu cewa shi bararo ne, in aka ce za a yi banda shi to zai iya tarwatsa kowa da kowa ya kama gabansa. Amma ni bai faɗi wannan magana a gabana ba, ina ji dai mutane suna faɗin haka. Ya manta cewa shi ita kasuwar nan tun ma bai sa wando aka kafa kasuwa Alaba, in ma an haife shi. Saboda mu kaga kasuwa Alaba jininmu ne gaskiya. Duk wanda zai zo ya mana wasa da kasuwa Alaba mu gaskiya muna tunanin ma kar Allah mai gafara a rayuwar shi gaba ɗaya, saboda mu ita ce abun alfaharin mu wallahi a nan gidan duniya da ya ba mu da wata kasuwa da muke alfahari da ita sama da Alabar Rago. To ranka daɗe ga shi shugaban wannan karamar hukuma ya tabbatar da kai a matsayin memba wanda za a tantance domin a naɗa wanda za su kula da wannan kasuwa kafin zaɓe. To wani ƙoƙari za ku yi don ganin cewa an zaɓo wanda yake zai ciyar da kasuwar gaba kamun zaɓe? To alhamdulillah shi kanshi na kai yanzu ai dan uwanmu ne, bakinsa muke ba, shi ne yake kin mu. Saboda ko kwamiti na farko da aka yi an yi kwamitin nan ne akan haɗin kan 'yan kasuwa. Shugaba na matasa a jam'iyyar APC a jihar Legas na 'yan Arewa, da farko za mu so gabatar da kanka. Sunana Ali Ibrahim Abuja Alabar Rago, da APC. To tun bayan rantsar da ku a matsayin halattacin shugabanni wanda gwamnatin jihar Legas ta sani, wani irin ci gaba aka samu? Alhamdulillah, tun kafin a rantsar da mu ma already muna ayyukan mu, mun ci gaba da ayyuka na haɗa kan jama'a mu na Arewa. Alhamdulillah, haɗin kan da aka samu ne ba mu na ba wai Hausawa kaɗai ba, duk ƙabilar da ka sani na Arewa yana tare da mu 100%. 'Yan kasuwa na Alabar Rago yayin da suka nuna rashin jin daɗinsu ga shugabanci na ita kasuwar, inda muke karamar hukuma ta Iba, ɗaya daga cikin 'yan kasuwa kuma shugaba. Za mu so gabatar da kanka. Sunana Tahiru Ali na Shehu, ciyaman ɗin 'yan doya na Alabar Rago. To me ya jawo wannan taro na yau? To abin da ya jawo wannan taro petition ne muka ringa rarraba shi
tun da daɗewa muke ta yi don mu haƙurinmu ma don an ce dai baya ƙarewa ne a bisa sunna ta ma'aiki. Amma mun daɗe da wannan petition ɗin, amma yanzu alhamdulillah tun da an saurare mu an ji ƙorafinmu. Dalilin da ya sa muka yi wannan petition mun yi ne saboda ga baki ɗaya mun zo mun ɗauko wani ciyaman ta yi kamun sa shi. Daga baya kuma duk alƙaruruwan da aka yi wanda za su kawo ci gaba da zaman lafiya a kasuwa ya bitilce mana, baya karɓar shawarar kowa, baya sauraron kowa. Ya ɗebo wasu mutane na daban. Shine zai kawo mana zaman lafiya kuma ya kawo mana security a cikin kasuwa. Amma yanzu a kasuwa da muke babu wata doka, kowa ma shugaba ne. Tunda yanzu mutane ma suna nan suna shari'a gurare daban-daban da yawa. Wanda yake kuma bai kamata ya zama haka ba. Kaji dalilin mu kenan. Wanda daman a rayuwa kullum haka ne, sai ka zama kana da hakuri. Wannan al'amura mun jima da muna bibiyarsa, kuma daman wani shugaban aka sauke sakamakon mutane suna ga bai musu ba, sai aka zo da wani shi ma yanzu aka daura. Wannan mutumin wata 4 aka bayi, wata 6 aka bayi rikon kwarya, sai ya zama rikon kwaryar da aka basa ya kasa magance kowace irin matsala. Wato rikon kwaryar bai haifar da ɗa mai ido ba. Ya haifar ba. Baya iya kiran mutane umbrella guda, baya iya kiran mutane umbrella guda. Shi kamar daman cin ainihin ba ɗan kasuwar bane zuwa yi, saboda haka a kasuwa dukkanin mutanen da suke harkoki ba sa tare da shi. Kasuwa araba da kowa riga santa, kasuwa ce Afirka, babbar kasuwa, amma a ce mutum baya iya kiran taron ya haɗa kan jama'a nan da nan, sai illa ya warga da jama'a, to mutane sun gaji. Kun yi ku tashi ku bani kayan arewa, kowa ne aiki mutum yake yi. Ku tashi ku bani kayan